To mai sauraro barkanka da zuwa, sannan ka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu sharhi Hausa TV. Labari na episode 9 Section 15. Yanzu Aminu Saira ya yi magana akan fitacciyar jarumar Kannywood, wata fitacciyar jarumar shirin labari na wata Maryam kenan, akan irin shirin da aka bata wajen yi wa mai nasara, domin darakta Aminu Saira ya bata domin ta dinga wulakanta Al'amin, kada ta sake ta amince masa yanzu, domin kuwa sai an je episode 20 sai ta amince masa, kada ta sake ta amince masa a yanzu. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shi ne zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Shirin labari na episode 15 zai dawo muku ranar Juma'a mai zuwa, wanda za a fara sakinsa a channel Aminu Saira Movies, wanda shirin labari na sun dawo ne wannan Juma'ar. Za a ci gaba da shirin labari na, za a ci gaba da inda aka tsaya.